jifresh alami kenan ku yi hakuri bai in sunan nashi da kyau ba wallahi I'm serious ko ake cewa da gaske nake fada ina ganin ana bidiyoyi a TikTok akan wani ya zage shi wani ya baga ga sunan ne kwamacala da yi kara masa sure dai abubuwa barkatai amma ni nazo na fadi wani alkhairi ne nashi wallahi da gaskiya nake ni wannan bawan Allah ko wani lokaci idan na tuna da shi ko wani abu hakan kun gani ko following din shi bana yi a TikTok wallahi magana na gaskiya amma ya na mori wani abu gare shi duk lokacin da kamar na tuna haka na tuna da abun musamman ma abun wallahi na kan mishi fatan alkhairi na kan mai fatan nasara a duk inda yake a rayuwar shi ina mai fatan kuma Allah ya tabbatar da shi akan gaskiya da kan addinin shi na musulunci a duk inda ya shiga a duniya bari in fada muku yanzu an fi shekara daya an ji ma gaskiya sosai naga wani bidiyo nashi irin da cikin lokacin yana dan yayin wasu abubuwa da nashi haka kamar dai ba sai an komi da yana ci dan biyu ba sai ke cewa irin idan ka cika masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manta da dai cikakken farkon magana abin da ya faɗa amma sakon da ya turo a cikin bidiyon nashi ba zan taba manta ba dan na amfane shi irin yake nuna cewa ya kamata a matsayinka na musulmi kullun sallah biyar kinan da ake kowace sallah ka ringa yi wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati goma kullun kai ne salati 50 kenan da sallah biyar na tsaya ni dubi a banga magana gashi nan mai ma'ana mai kyau ya turo na rantsi da Allah tun lokacin da na rike wannan abu duk musamman ma a ce maka zan taya masallaci kai sai na fi goma idan na dawo daga sallah haka zalika sai na yi nakan jin dadi a lokacin da nake yayin nakan jin dadi a lokacin da na tuna shi yasa kowane lokaci idan na tuna da jefar shi wannan bawan Allah wallahi nakan mai fata alkhairi ba sani ba ku me kuka mora da shi me kuka mora a cikin wannan yayin wannan duniya ake musamman ma yanzu da ya shigo TikTok amma ni na more shi wallahi ina mai fata alkhairi gaskiya ce tsantsa guranta na zo na faɗa muku a TikTok tasbihu alkhairi.